kallo wanda ya wakar. Na burge su na gyara shi jama'a sun ce masha Allah. Ina da yan mata suna jike min ya iya soyayya har kuma zuciya. Ina burge Allah ƙara basira ya sai masarauta. Me aski na kada ka aske shi. Menene? Rage wannan na ci kuɗi har 1 1 miliyan. miliyan haya haya kaga sai gemu ya ci 1 miliyan jaruma na sai bakano jaruma na sai bakano jaruma na sai bakano jaruma na sai bakano kin kama da wuta matan gidan nan ba ku da kara wallahi Fabilo, Kije Fabilo, Alhaji Abdul Balak, Alhaji Abdul Balak, Alhaji Abdul Balak, Shehi, Alhaji Abdul Balak, Shehi, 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 Alhaji Abdul, Shehi, Bow. Hey, Aljani ya shigo. Jarumi sai da awalo ogadan sai uban gida na kaina ina mai gida Aminu mai gida alo ogaboyi ogadan sai ogaboyi ogadan sai ina mai gida Aminu ina mai sarkin daura ina mai sarkin daura oga Aminu ogadan sai Ogadansi. Shagwabar da kike mai tana min daɗi. Allah. Wayo. Shi yake samun manta komai in ka jage muna. Mai gari, mai unguwar kudi iyaka naira. Mai unguwar kudi. Grise kamata ya mu a shi wannan hakan mu da muke dage mu. Tela kamata ya